kama sana'a 'yan samari mu kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman zana miƙa ga masu sana'ar bangon. Ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar bangon. Ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar bangon. To da farko zan saka rabba Allah wani mai iko, Gwangwan, wanda ke mini komai ya tabara kai mini taiko. gwangwan, Na shiryo waka kan mutanen da ba su da tsaiko. Na ɗau baiti zana yo shiga masu sana'ar gongon. ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Sana'a sa'a Gwangwan, mai zai dace. gwangwan, Man jadda wajen da hanka an ka faɗa ku biyo ni ku gano. ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Samarin kirki, Gwangwan, sana'ar kirki, gwangwan, ba ku da birki na gani kun ɗauki sana'ar gongon. ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Da samari ku gane, Gwangwan, komai lokaci ne, gwangwan, kuma shi bako ne, inda rai da rabo za ku zama waɗansu. ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Shawara zan baku Gwangwan, daidai da halinku, gwangwan, ku riƙe junanku zumunci kar ku yi fasawa 'yan maza. ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Addu'a ta iyaye na gani ita ce ke bunku, Gwangwan, in gurin halinku gwangwan, dole ne a yabe ku. gwangwan, Shi ne fatanmu, rabba Allah gare ka muke yin nema. ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Filayin waka Gwangwan, na ɗau baiti kun samarin da ke yin harkar gongon. ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Wataran labari za a bada a ce ai ku ne gongon. Rabbi ƙara hazaka kun samarin da ke yin harkar gongon. Ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. A cikin waƙar nan dole ne za na sanya matasan gongon. Ku kama sana'a 'yan samari, ku kama sana'a shi yafi. Gaisuwa ta musamman za mu miƙa ga masu sana'ar gwangwan. Musa Dugur na gani ka kama sana'a da gaskiya. Da ku bani guri ga jika El Kaduna a yau na sanyo. Abdul rayuwa mai gyara na waya na sanyo. Dan bukari na garin liman kai ma ba na barin ka baya. Dole nake sanyo abokin ka eke shi ma gashi ya zo. Dole nake miko gaisuwa Alhaji Bara'u babban oga. Abdul rayuwa dan bukari na garin liman jika El Kaduna kaima Musa Dugur ga kun zo. Dole ake yi maku jinjina tun da sana'a kun riko. A nan guririn zana dakata a cikin wakar da nemako. Mutanen Lagos ga gaisuwa musamman ma na Arada Gumbasto. 081 45 79 0 930